da san ka duniya. Ya wanda ya yi dare ya yi safiya, madaukakin da ba za a faɗe ka ba. Kai ne ka raya jiki a cikin yabo na annabin da ba za ya kwatanci ba. Ka karfafe ni da karfin zuciya na sama mara da ba zan faɗi ba. Yadda ka so haka za na kasance, sanya na rayu da kaunar shugaba. Sira aminci rabu ka kare yi garajen la'arwa yi mujahidi, wanda ka rayu da shi tun babu ba da babu babun kowane ƙa'idi. Shige saka ga nishadi tun azal kake kiran shi da ɗa Muhammadi. Isa isa shi ne na saman isa a duniya da kiyamar maka. Kullum a fadar umma nake bida ta sa a yi mini kowane lamani. Yau ma gare ki na zo ya fadu ma ki tausaya ki saka shigo da ni. Cikin gidan yaya bakwai shi ya kice da abba ya karan lamani. Ki tausaya ki sa shigo da ni cikin gidan yaya bakwai shi ya. Na bugai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya. Na gaida jikan fadu masayyadi ya madade jarin mabin yabo. Karama kai ne sitirar zuciya ka tausaya ka zuban babbar rabo. Mola ya rai da jiki a cikin ka ne suka fana riga shi na yabo. Mola ya ta ya kai ya ka zamo ba gare ni ba zan kalli wani ka ba. Salam alaika ya barin nada abin kiran Allah mafurar isa. Salam alaika ya farkon fita cikin tajallar rababan kasa. Salam alaika mashayar ruyuka wadarin kai ne a saman isa. Da salama na zo maka al'ali gam iso na shigo maka shugaba. Na bugai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya. Ya samu wadda da ta samu cikin jiki, jikin da ba da jiki aka yi shi ba. To barkace ta kasanta cikin sufar da ba da sofa ka kage ta ba. Kene ka raya a ruhin dan guda da ba da ruhi aka same shi ba. Wallahi kai daya ne kuma kai kadai kake dayan da su baraka Muhammadi. Kai ne siradan layal mustaqim, hanyar ka ce siran duka ruhika. Muhammad al-Mahmud mubajjali da kai ilahu ya sarrafa ruhika. Aga mutum ba a samu su bar sa ba, kake ta bautar raba san haka. Haka ta kai ta isar kafa kafa balle Muhammad ka wuce maka. Alaika sarki mai rawanin isa, wallahi kowane rai bawanka ne. Idan ka bayyana kowa babu ne, cikin halittar raba bayyane. Kai ɗaya rabi yake kallo ashi, dukan ya kage cikin ka zayyane. Da kai kadai ya kasanta a zahiri da baɗinin sa Muhammad sirri ne. Na bugai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya. Labai ka ya sarkin duka ruyuka, baharin na da sarki a garin maka. Kai ne kadai sarkin da ya sarkaka, babu wanda zai in ba da nufin ka ba. La ilaha illallah. Annabi ka wuce dukkanin batu, babu batun da ya san ka zahiri. Wuyan kashi ya kamar mu muke gani, ba wai su bar da kawan zahiri. Wallahi kai matsayin kafa farin ne, ɗayan tuwar da ya sirkin Ali. Ahmad sirrin rabu ne, cikin shiru da fitar sa zahiri. Annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da san ka duniya. Na saman gida kai ya bi da Hashimu, Ahmadin na'in ka fito a Muhammadu. Kai ne kasa aka karrama Adamu, babu wanda zai kai ba kai Ahmadu. Subhanallahi lillahi. Mukammali mai kyakkyawan jiki, yadda ka so aka yi ga Muhammadi. Ba shi ne ba kurashen asali, waye
Ali uba ga Fatima sirrin zuciya. Yare da kai ruyin duka jokuna, lura luguyu a saken da ya tsakaka, a saman bakwai sarki gaja a haka. Ba mai fada in ga ka Muhammadu la ilaha illallah. Annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da sabida kai kaga zofar rabana cikin zubar da ba za ta kwatantu ba. Ka kalla ainihin layi cikin zubar da ba da sofa aka kage ta ba. Girman ka Ahmad ya rage jardari da yaya zan yi bayanin shugaba. Na yi shiru fadar ka ce babu sanin da ya san ka a bayyane. Ya mai gida daidai da ya mai mana suturar jiki kake abadan daima. Rama kake daga raba abin kira, wa ya zo da kai rabu bai masara ama babu shi wallahi. Annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da sarka. Mu tsaya mu hankali mu sauke nauyin kan mai da ladali. Alkawari kaya ne na faɗa kowa ya dauka tsarin zayari. Dangan ayi mu muka yi alkawari za mu yi tsohon wannan annabin da ya akai haka ne ikiwani na ka lokaci ya kure ba mu fara gaba. Annabi kai ne burin zuciya ka sarkake ni da sankani. Annabi ni nan mai kaunar ka ne a zahiri na ke koko a batini. Wuta ta san ka ta zaɓa zuciya ina yaban ka a kowane zamani. Silar hakan aka canja min su ba ake kira na Yusuf Mali. Koko a ce da ni na Rasul mai so da kauna ta kafin yabo. Annabi kai ne burin zuciya, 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 burin zuciya, burin zuciya. Sallallahu alaihi wasallam.